To, a harkar waka kowa yana da mai gida. Kai waye mai gidanka? Ma'ana wane ne ya fara koya maka wannan harkar wakar da kake? Gaskiya ni a harkar waka ban da mai gida saboda ina da waɗanda zan iya cewa wannan shine mentor na, ma'ana wanda A nake ban gane baka da mai, kawai ka faɗo ne zum. Ai kowa yana da, zamu iya cewa wani mutum wanda ya zama mai kamar misalin kamar malami. Ya kai ka gane kana da talent? ita waka ai baiwa ce, saboda haka ita ba koyanta ake ba, balle a ce wani ne ya koya min. Don haka kamar yadda na faɗa maka, ni ina da mentor kuma yana nufin cewa wani wanda kake jin sa. Ya kai ka gane kana da baiwar waka? Yadda na gane ina da baiwar waka daga dalilin tashe ne, irin tashe da ake lokacin azumi. A wannan lokacin ne na gane ina da baiwar waka, saboda idan Lokacin da ka fara rubuta waka, wa ka kai wa ya gadin ɗinka ya nuna maka? ni ban taɓa kai wani ya min gaidin a waka ba, kawai abin da na Ya sani kai ka sami ilimin waka? yadda na sami ilimin waka shine na dan karanta waka a O level, ma'ana lokacin da ina secondary mun yi waka ta baka da waka